kanun ne gida ga layin nan wannan su ne gidajen da suke layi nan zarmana ga ma shin dake yamma dai tayi to nan nan din kitchen ne da ventilation stone haka da kitchen ba idan kana kallon yaron nan ne a cikin da kun dai za su yi imanin da ya gara to amma shi wannan ne 3 bedroom ne kenan kowanne da bandakin shi da bandakin shi 60 million ake magana dole ta dusa ma da ni kuma abin da ya sa na kawo canji da ya